Ya yi karance-karance na addini a gurin mutane daban-daban, fannoni na ilimi daban-daban. Yanzu kan misali akwai malamin da ake ce Malam Salihu Zawa'i, akwai malamin da ake ce Malam Ado Kurna. To wayannan dukansu shehi ya yi karatuttuka na bidaya na farawa na ilimai na addini, abin da ya shafi irin a al'adance abin da muke farawa da shi a nan shine fiqhun malikiya. Duk inda ka je Afirka ta yamma wannan shine farkon tushen neman ilimi idan Qur'ani ya samu. Saboda haka a gurin wayannan malaman shehi ya yi karatun da dafai irin su Iziya, Risala a cikin fiqhun malikiya kenan. Da abin da ya shafi waɗannan tafai irin su a ce Manzumatul Qurtubi da Ibn Rushd, Ibn Ashir, waɗannan tafai na bidaya na malikiya. Sannan bayan haka shehi ya ɗora karatu, ya ci gaba da karatu a wurin sun da ya yau ya karanta wasu abubuwa da ya shafi lugar larabci wanda da su ake koyar lugar larabci a nan ƙasar Hausa. Kamar misali irin su littafin Ishiriniya na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallama da littafin wato Daliya, akwai littafi mashahuri da ake cewa Daliya wanda ya kunshi ilimai haka na luga da na balaga fannoninta da sauransu. To ya karanta ta a gurin waɗannan bayan Allah. Har yau shehi ya zartu a cikin neman ilimi. Akwai limamin Kano Malam Sani wanda ina jin limami ne a cikin ƙarshen sarautar sarki Abdullahi Alhaji kenan zuwa cikin sarautar Halifa. To shehu ya ɗora da karatu a gurinsa, ya karanci abubuwa daban-daban na abin da ya shafi ɗori akan abin da ya yi a can. Misali a cikin fannin yare a gurin wannan malami shi shehi ya karanta Alfiyatu ibn Malikin, wanda Alfiyatu ibn Malikin ina littafi ne wanda ya kunshi fannoni na Arabiya tsakanin nahwu da sarfu, wanda su ne ginshiƙin ilimin da ake amfani da su a wurin sanin tafsiri da nahwu da sarfu. Ya karanta ta a gurinsa, sannan ya karanta babban littafin da kusan ba mu da sama da shi a cikin da karantawa za ka yi a gaban malami, ba wai bincike naka na kanka ba, zuwa za ka yi cafa a gaban malami, shine a cikin fannin luga shine littafin Muqamatul Hariri. To shi ma ya karanta shi a gurin wannan babban malami limamin Kano, liman Malam Sani. Sannan har yau shehu ya yi karatu a gurin wato sahibinsa, ƙarininsa, abokinsa, makusancinsa kwarai da gaske shine shehu Malam Isa Mandawari. Yawa ya karanci abubuwa kamar littafin Abul Layth Samarkandi wanda yake na sira ne da fiqh da hadisi, wanda muke cewa Samarkanda yawanci anan shine littafin Abul Layth Samarkandi. Sannan yayi karatun Ashifa a gurinsa, yayi karatun wato abin nan wato kamar littafin ɗariƙa irin abin da ya shafi Yaqutul Farida da sharhinta Durratul Kharida da sauran abubuwa. Ya lazimci karatu tare da shi wannan Malam Isa, duk da cewar karatunsu da Malam Isa ba karatu ne ainihin na talammuzi ba, karatu ne ya shafi kamar na abota. Yawa kana da haske a cikin wani abu, na zo na ƙaru da kai a cikin wannan domin ko malaman su ɗaya har yau. Yawa sannan yayi karatu shehi a hannun babban shehin wannan ƙasa Malam Shehu Mai Hula. Yawa ya halarci makarantarsa. To cewar ita makarantar Malam Shehu Mai Hula da ya halarta, shi akan kansa karatunsa a gaban Shehu Mai Hula, nasa karatun shine karatun da aka fi zuwa domin karɓarsa a gurin, saboda mahallinsa ne shine karatun Mutasar. Mutasar Halil, wannan littafi mai tarin albarka wanda ya tattare mas'alolin wannan mazhaba ta mu ta malikiya, wanda kuma Allah ya masa albarka aka kifu a kansa kwarai da gaske musamman a nan Afirka ta yamma. To shehi ya karanta kamar nisfinsa a wurin rabinsa kenan a wurin Malam Shehu Mai Hula. To cewar halartar makarantar Shehu Mai Hula to yana nuna kenan shehu ya yi dirasar fannoni na ilimi daban-daban. Yawa da yawa akwai hanyoyin karɓar ilimi, ko dai malami ya biya ma, ko kuma kai ka je ka kasa kunne ana biya wasu. Wannan ta hanya ce ta karɓar ilimi, ita ce ake cewa